Ta cire ni as nitrate. What? Ma'aikacin bankin shi ya kira ni yake gaya min dan shi ma yayi aiki akan takardan. Dare komai yana tafiya daidai ba wata matsala tsakanin Nadiya da aminiyar ta Laila a cikin shirin manyan mata. Kafin mijin Nadiya ya shiga tsakani da kuma nuna son kuɗin tsiya. Kafin matsalar Bilkisu ta taso, wanda baban Laila shine silar duk abin da ya faru da ita. Yau dai abu ya kai abin da ya kai. Har Laila ta tsige Nadiya daga masu kulawa da asusun ƙungiyar manyan mata. Hakan shine daidai. An jima zan je ban kawai zan yi blocking ɗinta. Ba za ta ƙara taɓa kuɗin manyan mata ba har abada. Ita kuma Nadiya tana faɗa cikin fushi har tana cewa yau sai ta je ta faɗa mata abin da zai hana ta barci. Yanzu shikenan ba ni da daman taɓa kuɗin manyan mata? Dan abin da na cire ma ina so zan yi amfani da shi sai ya bi ta hannun Laila kenan, komi sai ya bi ta hannun Laila? A wani gefe kuma wata mata 'yar siyasa ce take kokarin ƙara ma fetur wuta saboda duk abin da ake zargi akan Laila da shi ya tabbata. Amma na san ta wajena Laila ita ce da gaskiya duk inda za a je a dawo. Wallahi ƙarya take yi, bata isa ba wallahi ba zan kyale ta ba.